Masu sauraro Assalamu alaikum. Mai kawo muku rahotanni ke muku fatan kun waye gari lafiya. Barkanmu da kasancewa a cikin wannan shiri namu na karfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, wato karfe 5:30 kenan agogon GMT da Ghana. A yau muna ɗauke da rahotannin gobara ta lalata a rumbun makamai na barikin sojoji a Maiduguri. Hukumomi a jihar Borno da ke arewa maso gabashin Najeriya sun tabbatar da tashin gobara a rumbun adana makamai da ke barikin sojoji da ake kira Giwa Barak a birnin Maiduguri. Gobarar ta janyo fashewar abubuwa tare da haddasa fargaba a tsakanin al'umma a Maiduguri saboda ƙara mai ƙarfin gaske da aka ji a ƙwaryar birnin da ke kewaye. Mazauna birnin Maiduguri sun shiga zullumin sakamakon tashin gobarar, inda galibin jama'a suka zaci cewa 'yan Boko Haram ne suka kai hari. Hukumar da ke kula da kashe gobara ta jihar Borno a cikin wata sanarwa ta ce gobarar ta tashi ne da misalin karfe 10:30 na dare a ranar Laraba, inda ta lalata rumbun adana makamai na barikin sojojin. Daga bisani 'yan kwana-kwana sun samu nasarar kashe gobarar. Binciken farko da hukumomin suka yi kan musabbabin tashin gobarar ya gano cewa tsananin zafi a Maiduguri na da alaƙa da tashin gobarar. A shekara ta 2014 ne ƙungiyar Boko Haram ta kai hari a barikin sojoji na Giwa, lamarin da ya janyo hasarar rayuwa da dama. Ga wani shirin namu kuma. Wasu manyan kwamandojin ɓarayin daji sun miƙa wuya a jihar Katsina. Wata ƙungiya a jihar Katsina da ke arewa maso yammacin Najeriya ta ce wasu kwamandojin 'yan bindiga da dama sun miƙa wuya sakamakon shiga tsakanin da ta yi a sulhun da aka yi da su. Ƙungiyar ta ce 'yan bindigan da kansu ne suka nemi sulhu tare da amincewa su dakatar da kai hare-hare, ko da yake wasunsu ba su ajiye makamansu suna riƙe da su a matsayin kariya. Shugaban ƙungiyar Comrade Hamisu Sa'idu Batsari shi ne ya tabbatarwa da BBC waɗannan bayanai a tattaunawa da shi. Ya ce daga cikin jigajigan ko kacallolin da suka miƙa wuya akwai irin su Abu Radda da Mai Kada da Umar Black da Tukur ɗan Najeriya tare da yaransu. Kowannensu, musamman shi Abu Radda, za ka iya samun shi da yaran da suka kai 500 a ƙarƙashinsa, ya ce. Ya ƙara da cewa su kuwa su Tukur mai raƙumi da su Mai Kada, su Tukur ɗan Najeriya, su kuma za ka iya samun su da yaran da suka kai 200 ko 300 kowannensu. Comrade Hamisu ya ce a zaman sasancin da suka yi da waɗannan ɓarayin daji, wasu daga cikinsu suna riƙe da makamai ne kawai da sunan suna son samun tabbacin za a ba su kariya, su da dabbobinsu. Daga wasu daga cikinsu ɓarayin da su ba su yarda da sulhun ba idan suka miƙa wuya. Shugaban ya ce suna da ƙwarin gwiwa na samun zaman lafiya daga wannan sulhun domin a cewarsa 'yan bindigan ne a wannan karon da kansu suka nemi sulhun, saɓanin na baya da ake neman su a yi masu wasu alƙawurra da kuma ba a cikawa, wanda hakan ke sawa su koma rayuwa a can baya. Daga cikin sharuɗɗan da ya ce sun cimma da ɓarayin dajin akwai cewa dakatar da ayyukan ta'addanci da suke yi, sannan su saki dukkanin waɗanda suka kama, ba kuma lallai sai na wannan yanki ba. Sa'idu Batsari ya kuma ce su a ɓangarensu 'yan bindigan sun nemi gwamnati ta tabbatar da adalci a tsakaninsu mazauna daji da sauran al'umma ta fuskar sama musu abubuwan more rayuwa kamar ruwan sha da makarantu da sauransu. Sannan sai ɓangaren jami'an tsaro, 'yan bindigan sun nemi da a daina kama su haka kawai ana kashe su ba tare da wani laifi ba. In kuma sun yi laifi a kama su a gurfanar da su a gaban shari'a a yi musu hukunci kamar yadda doka ta tanadar, in ji shi. To masu sauraro a nan za mu dakata sai kuma gobe idan Allah ya kai mu.